ba. Tara ko mata duniya to ka samu wannan amaryar G-Fresh din. Yanzu kai sarkin mata muna haduwa mai gaisuwar mutunci da kai. Kana ganin girma na, ina girmama ka, muna gaisawa zumunci da mutunci da kai. Amma ka zo ka dinga hawa bidiyo kana zagin iyali na haka. Me ya hada ka da matata? Matata a media ce, ka taba jin matata ta yi magana a media? Ka taba ji? Kawai ka zo kana aibata matata, wai matata kaza da kaza da kaza. Me ya hada ka da matata? Ni muna zaman mutunci da kai. In kai ni dai dan media ne, ni in so dubu zaka zage ni bai dame ni ba. In so dubu zaka zage ni ba abin da ya dame ni. Ka zage ni, na san wannan content kake yi saboda wannan shine yake zama mai da followers ɗinka su zama active, ka ƙara samun followers, ni wannan bai dame ni ba. In ni ka zaga fa kenan. Amma yanzu a misali, in matakka ce kai yanda muke mutunci da kai, put yourself sharp in my shoe. In kai ne nazo na kafi kawai nake zagin matakka, nake cewa matakka jaka haka kawai, ban taba ganin matakka ba, ban taba wani mu'amala da ita ba, amma ka zo ka dinga aibata matata haka. Yanzu in tace tana so ta kai ka kara, dan Allah dan Annabi, in aka kai ka kara yanzu akan wannan abun, akan this defamation of character, har just din, har unguwarku, har komai da komai na sani. In ni in matata tace bata yadda ba, wallahi tallahi zan bi mata hakinta, wallahi. Saboda ni matata in tana bin umarni na ne, ka gane? Matata yar aljanna ce, matata tana so na, ina mutuwan santa. So matata ba ruwan kama da mai matata take yi ko me za ta yi ko in ni da Sayyada Sadiya Haruna ka zage mu. Sadiya Haruna she used to be my wife, ka gane? Ni da Sadiya di yan media ne, in ka zage mu babu laifi. Amma yeah, like keep the name of my wife out of your mouth. Keep the name of my wife out of your mouth. In kuma ba haka ba, in ka ki ji ba ka ki gani ba. Yanzu dai na kyale ka ba zan ma komai ba, amma in ranar da na ƙara jin ka ambaci matata, sunan matata, tunda ku ba ku san the meaning of defamation of character ba ko? Ku ba ku da karatu ko? Kuna ganin muna yin shiriri ta a TikTok, ku ba ku da karatu ko? To shikenan. Duk ranar da na ƙara jin ka ambaci sunan matata haka, ni raina baya ɓaci, ni ka zaga babu ruwana. Yawwa, amma in matata zaka zo ka wannan, ni zagi dubu zaka mani, in zamu haduwa dubu sai na sai ma Coca-Cola kuma sai mun gaisa, ni wannan bai dame ni ba. Amma keep the name of my wife out of your mouth.